ya namijin maza Ali, ya Ali. Da himmar Aliyu zan fita yaƙi ne, a bani kariya ni bawa ne. Allah Ubangiji kai sarki ne, tsare ni dan kwa kai mai iko ne. Allah salatu kamar kurewa ga shugaba madafar dafawa, annaba arziki mara yankewa, da alihi sahabbai yan nawa, da shirrafa ubin kufarilla ne. Tijjani kutubi kai sarki ne, jilani san kai azam tilas ne. Barhama kaulaki kin kaɓata ne, wallahi shehu nisan ka nake yi, domin badagire ba ni masoyi. Futuhi namu ne ba wani shayi, Maula Ali shehu na Hausawi. Zo wajen uba ba yaro ba, Maula shehu ba mai rowa ba. Baban su ramlatin kai na zaba, da Idrisa shewa a duba ba. Salam alaiki Fadima ya nana, Ummul Husaini ta kamo mina. Na zo bara gidanki da kokona, a zuban na sha na bayar ummina. A yau yabo na zo zan wa mijinki, ummato ki samin suturarki, sannan ki kara duran sirrinki, kar in gaza a dan hasanaininki. Salam ala aliyu alin rabba, aliyu ali ko ba ku gane ba, zakin rasulu mai tara yan gaba, mijin batulu shine ba. Kai mai kiɗa kasa algai taro, Aliyu ya fito mai fasa taro, baya gudu bare wai ya ji tsoro, mai kama yan maza ya yi musu horo. Maza ina maza ba su tanka ba, waye ya ta da kai bai karye ba, wuyan sama fanan ba a sare ba, alba a ta da shi bai sheke ba. Kakar maza a nan kayan kasu, ka bi su ka kashe ka take su, har magarin su ka bi su dukansu. Kakar su ya Aliyu da gunkinsu, har na tuno da ɗan da hakan ne, ya ce Aliyu kai ɗin yaro ne. Ali sai ya ce kashe ka kwa haƙun ne, nasara kanka ya zam tilas ne. A nan a fara yaƙi ku fahimtu, ana ta yi ana yi ba hutu, rana yini da kwana ba mantu. Aliyu nan ya karɗan gaura, ranar Uhud anan wani ma zai ta. Aliyu ba a yi marja inta, dan Sharabiyu ya gaba tunaita, an tsara kansa nan ba wani mai ta. Ran Badar Aliyu yana tashi, Walidu nan ya zo za ya tare shi, a nan a fara yaki ba fashi, a nan Ali ya sare kayin shi. Maza Aliyu ya namijin gaske, angon batulu mai nan take, na barka zahiri da akwai sake, mai zulfi kara algwanin silke. Kaifa Aliyu zakin Allah ne, mai takama da manzan Allah ne, kallon Aliyu ma fa ibada ne, makin Aliyu ko zindiki ne. A ran Tabuka manzo ya naɗa shi, waye rasuli ya bai tutar shi, akai bara nan ne aka bashi,
Aliyu ne Aliyu ku gane shi farin ciki ina mai sumbatu a sangaya a samu mai satu Aliyu dole in ma turutu girman ka ya wuce ayi rubutu Aliyu ya Aliyu abin sona Aliyu Haidara ya abbana wallahi san kashi ne aiki na akan kaza na kyale dangi na dai da kai Aliyu ina zani na kama san ka ba mai ture ni Aliyu ya kanin dan Adnani sirikin Khadija angon zamani da na kira Batula na tashi kaunar ki Fatima ba na fashi ya umma ke kadai zan waki shi auren ki ma samantan al'arshi wallahi Fatima ke sirri ce wallahi Fatima ke sirri ce wallahi Fatima ke sirri ce wallahi umma karshen magana ce Fatima fa sirrin Allah ce sirrin Nabiyu ce karshen zance ruhin Nabiyu soka ta jiki ce kamar ki umma ni tun na mance ina kamar ki ne Fatima nana ya shugaba ta matan aljanna ya Fatima ki haskan ruhi na dinga yin yabanki da harshe na ya Fatima kaunar ki ta kama ni ki taimake ni domin hasanai ni ya Fatima tudan saidil kauni domin Aliyu na naki duba ni wallahi Ali ni kai na fi kauna a san ka ya cika min ruhi na Aliyu yarda mu dan gana dan shugaba cika min buri na Ali gadanga mai fasa zuga karya katanga Ali sadauki Ali mayaki Ali saraki angon Zara Ali Haidara sirikin Nura babu kamar ka sarkin sarka dole abika ka daga tuta kai musu rata ya dan binta zakin Allah ya na rasula ya na batula indai da kai Ali ba za na yi wayo ba anan na dakata ba domin gajiya ba yin Aliyu ban ma fara ba ka bani kariya ba dukai ba ina fada aji ba ni ne ba Muzambilu mati daɗi baba Muzambilu mati daɗi baba Muzambilu mati daɗi baba ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya